mu bi da duniya a hankali banda tambayar izgili duk yawan rago in ba kai karka ɗaukar jahili. In rabo ya zago da kai kuma abin ya tabbata da kai, rabu ne ya ci sai da kai, in sai da kai kawai sai da kai. Sai yanzu ban da waƙar da nake ji da ita saboda nasarar da na samu wajen jefa wannan tauhidin ya shiga ciki irin wannan waƙar gaskiyar magana. Ba zama kawai rayuwa babanmu ya rayuwa. A kodayaushe in an ce za a yi waƙa a fim so mukan mai da hankali a ga an yi ta yadda za ta amfani mutane wajen sauraro. So ba wani sirri take daban da shi ba illa waƙa ce ta fim ɗin labari. So mun tsaya mun yi tunani kusan da ni da yayana Aminu Saira sai muka ce to a samu dai abin da lallai in an sa shi zai zama ya tafi da ya ja hankalin mutane kai. A kada waƙar ta wuce ku duba da waccan waƙar da maga Allah ya kawo an samu nasara a kai. So a jikina na san insha Allah na sa ran za a iya samun nasara ta gaba. Abin ya zo babu kai, rabu ne ya ce babu kai, in babu kai kawai babu duniya ba bai sa da kai. Rayuwa wucewa ta kai. To akwai ƙalubale. Ƙalubalen shine sai da aka gama waƙa tsaf sai aka ɗauke kwamfutar da aka waƙa. So mun ci wahala wajen dawo saboda ita waka tana da wahala. Mun riga mun cire ta ba muryan mace akan za mu yi shooting, in an yi shooting sai mu dawo mu ƙara a yi sake voicing a editing inda za a editing. To ina kuma mutanen nan suka yi halinsu sai suka zo suka ɗauke kwamfuta da waƙan take ciki. So wannan abin ya ba mu wahala matuƙa don ina ji darakta Amin Saira yana ta yi min waya da daddare. Virus ne menene duk inda na sa kwamfuta zan mixin sai ya cire. Da na sa har sai da na ce Aminu kai Aminu wai me yake damun waƙan nan ne. Nayi idan na sa sai virus ya ɓata folder. Aka kawo wata kwamfuta aka ɗauke wannan aka je aka kai ta aka yi wannan aka formatting ɗinta. Wallahi duk da haka waka nan dai da kyar na samu sai karfe 2 dare ne mata dabara na cire ta. Mai so bai ga ta zama ba, kuka bai ke fito ba, kwando bai tara ruwa ba, ƙauna ita ce ruwan zuma daɗi mai kashe su daɗi, rai ma bata ki ta sayar ba. Ina da buri kusan in ce abinda na ke dosan ma shine abinda na roƙa a addu'a Allah ya amsa. So kusan ina da buri a nan gaba a ce ba ma wannan waƙa ba duk waƙar da zan kamar yadda na saba a bayan ma duk waƙar da zan zaka ji wani abu ya fita wanda yake da makamancin irin wannan. So ina da buri a gaba a samu waƙar da ita ma take da wannan ko ce waƙoƙi mai hankali kama a hankali mai kata da dardan gaba in ka tafin kawai ka tafi babu tabbacin waƙan ma bata ƙare ba akwai ci gaba. Iya ko mata in za a yi nashi kai